أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق كل شيء بمقدار، الحي المستعان، الواحد المنان، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. ثم الصلاة والسلام على سيد ولد أدنان، مفتاح الجنان، خير الإنس والجان، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان مدى الأصول والأزمان إلى يوم يلتقان الجمعان، فريقا في الجنة وفريقا في النيران. أما بعد، أهيكم بخير التحية مباركة من عند الله طيبة، وهي أولها السلام، وأوسطها الرحمة، وآخرها البركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana ta juma'a domin ci gaba da karatun hadisi kamar yadda muka saba. yau muna 5 ga watan Ramadan shekara ta 1445 wanda ya yi daidai da 15 ga watan March shekara ta 2024 a wannan masallaci mai suna markazin rahama al'alami al'islami jabi Abuja. A jiya mun tsaya darasi ko kuma in ce hadisi na 13. yau za mu tashi hadisi na 14 ko yau za mu tashi na 15 insha Allahu. kamar yadda muka ji hadisi na 14 yana magana ne akan zuwa masallacin mata, yadda daga Abdullahi bin Umar ɗaya daga cikin ƴaƴan sayyidina Umar ne ya ruwaito ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce idan matanku suka nemi izinin za su je masallaci to kada ku hana su zuwa masallaci. kamar yadda muka ji jiya hadisin na karantar da mu ya halasta mace ta je masallaci, sa'annan kuma idan za ta je ba kawai za ta sa hijabin ta bane ta tafi, saboda annabi ya ce idan ta nemi izini. kenan za mu koyi za ta nemi izini wajen mijinta kamun ta fita, ba za ta ce ai masallaci zan je ba ba ruwanta ta nemi izini. za ta nemi izini, idan ya batta sai ta je, idan bai batta ba sai ta yi haƙuri ta yi sallah a cikin gidanta, a cikin ɗakinta. kamar yadda wani hadisi ya zo, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta yi sallah a cikin gidanta ya fi alkhairi akan ta je masallaci, ta yi a cikin ƙuryar ɗakinta ya fi a cikin gidanta, haka a cikin gidanta ya fi a masallaci, haka ta yi masallacin unguwarsu ya fi ta yi can wani masallaci wanda yake nesa ne. su kuma mazajen su ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce musu idan kuma macen ta ji tana buƙatar zuwa masallaci ta ce za ta je masallaci to kai kuma ka ji tsoron Allah kada ka hana ta ka bar ta ta je. sa'annan ke kuma da za ki je masallaci akwai sharuɗɗan da ya kamata ki kiyaye, su ne sharuɗɗan da idan mace za ta fita a waje to ana son ke ma ki kiyaye waɗannan sharuɗɗan. daga ciki za ki shigar da musulunci ya umarci mata su yi, daga ciki akwai cikin suratul ahzab inda Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, sai Allah ya ce mashi qul li azwajika, ka faɗa ma matayenka, sa'annan ka faɗa ma ƴaƴayenka, ka faɗa ma matayen musulmai da su rufe jikinsu baki ɗaya, shine su sa hijabi. hijabi wanda abin da ake ce mai hijabi shine abin da zai kulle maki kwalliyar da kika yi, to shi ne ake son ki sa idan za ki fito waje musamman ma za ki je masallaci, ba za ki sa abin da ba zai rufe maki kwalliya ba ko kuma ma ki yi kwalliya ki fito za ki je masallaci. sa'annan kamar yadda muka ji tun darasinmu na 1 da na 2 cewa idan mace za ta je masallaci din ba za ta sa turare ba, domin mun ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya haramta ma mace ta sa turare ta fito waje. amma idan kina cikin gida inda maharamanki ne kadai za ki iya sa turare, amma mace haramun ne ta sa turare ta fito waje ta yi laifi mai girma. sa'annan kuma daga cikin sharuɗin zuwa masallaci
idan mace ta taho ta fito za ta je masallaci ana son ta kama mutuncinta kada ta dinga tafiya tana magana da wannan tana magana da wannan shine darasin da muka ji a jiya hadisin bukhari ya ruwaito shi yau zamu tashi insha Allah hadisi na 15 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحديث 15 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال كانت امرأة لعمر تشهد صلاة الصبح والعشاء في الجماعة في المسجد فقيل لها لم تخرجين وقد تعلمين أن عمر يكره ذلك ويبارك قالت ما يمنعه أن ينهاني قال يمنعه قول رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تمنعوا إماء الله مساجد الله متفق عليه حديث نقوم شابير شيما ينا مغانا أكمزوا مصلاة شينا ماتا كما يدى مكاددا ماتن دقا فرقو حدثان باكي ديانا لتافن حدثين نماتا حقودا تيجي shi ma daga Abdullahi bin Umar Abdullahi dan Umar shine ya ruwaito hadisin da ke sama dan dan sayyidina Umar ne mun ji yadda sahabbai ƴaƴansu su ma malamai ne basu bar ƴaƴansu babu tarbiya ba su idan sun yi imani ko sun ga su musulmai ne su bar ƴaƴansu su yadda suke so sai Allah ya ba su dama suka tarbiyantar da ƴaƴansu har suna ruwaito hadisai daga gare su zamu ji wani hadisi wa daga wani sahabi an ce an abihi an jaddihi ma'ana daga baban shi daga kakan shi mun ga suna karantar da ƴaƴansu da kansu haka kuma suna karantar da matayensu da kansu haka zamu ga ba su wasa da ilimi da kuma tarbiya shi yasa sayyidina Umar sahabi ne shi ma dan dan shi Abdullah shi ma sahabi ne to shi ya ruwaito wannan hadisin hadisin ma ya ruwaito shi ne daga cikin gidansu mun ga hatta cikin gidansu yana daukar ilimi kuma yana daukar darasi da karatu hadisin yace qala Abdullah dan Umar yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yace kanat imra'atun li Umar tashhadu salata subh wal isha fil jamaa fil masjid faqila laha lam takurijina wa qad ta'lamina anna Umar yakrahu zalik wa yugaru Abdullah bin Umar yace daya daga cikin matan sayyidina Umar ta kasance tana fita sallah sallai ma ba a zuhur da la'asar kadai ba da mangariba a tana hita subhi hatta sallar asuba za ta fita wal isha kuma tana fita sallar isha'i mun ga ba ma a zuhur ba sallolin da suke cikin dare ne kamar sallar isha'i sa'annan kuma kamar sallar asuba za ta tafi ta taje ta yi sallah ta dawo wannan mata sunanta Atika ya sunan mata yi Atika ko shine da Hausa ake cewa Atika to Atika sunan matai ɗaya daga cikin matayen sayyidina Umar ne sai sayyidina Umar ya ce ma matai nan kuma cikin wannan ruwaya an ce faqila laha sai aka ce mata ya zo cikin wani a wata ruwaya shi sayyidina Umar da kanshi shi ya faɗa ma matai ya ce mata lima takrijina wa qad ta'lamina anna Umar yakrahu zalika wa yagaru me yasa kike fita masallaci kin san Umar sayyidina Umar kenan shi mijinta baya son mace baya son fitar da kike yi kuma yana kishi akan fitar da kike yi domin kishi halas ne a musulunci musamman ma ka dinga kishin iyalinka abubuwan da Allah ya haramta su dinga yi to har annabi ya ce cikin wani hadisi duk wanda baya kishin iyalin shi ba zai shiga aljanna ba kaman mata ka babu ruwanta ta fito ta shigar da take so ba shigan musulunci ba ta fito ta saba ma Allah ta fito da ita da maza su zama duk ɗaya suke to wannan wanda bai da kishi kenan shi yasa Umar hata zuwa masallacin da yake yi yana kishi shi dan son shi a zuciyar shi ta zauna gida ta yi sallah mana ba sai ta dinga fita waje ba kuma fita wajen ma sallar ta asuba za ta fita tunda dugu-dugu liman na tahiya yana shiri za ta masallaci sai sayyidina Umar ita ma tana shirin fita haka sallar isha'i yana shiri tana shiri haka ita ma za ta je masallaci shi yasa Umar ya ce mai me yasa kike fita ki je masallaci bayan kin san ni Umar mijinki ba ni so kuma bacin ma ba ni so ina kishin wannan fita da kike yi to dan me kuma za ki ci gaba da fita tambayar ta yayi qalat sai matai Atika kenan sai ta ba sayyidina Umar amsa
tace mashi wa ma yamna'uhu an yanhani me yasa kuma ba zai hana ni ba tunda bayan so fitar da nake yi sa'annan kuma yana kishin fitar da nake to me ya rage ai sai ya hana ni yace daga yau kake sake fita me yasa tayi mashi magana me yiwa ta san ba zai iya hana ta ba saboda annabi ya ce kada mutum ya hana matarsa idan zai je masallaci shi yasa tayi mashi wannan tambaya to me yasa ba zai hana ni ba duk wanda ya san tarihin sayyidina Umar ya san mutum ne mai saurin fushi sosai mutum ne mai zuciya kuma jarumi to ga mace ta ce me yasa bai hana shi bai hana ta ba su sahabbai duk yadda suke da fushi da zuciya da zahirin rai idan aka ce masa wannan aya ce ta Qur'ani to ba za su tsallake ta ba suna hakuri su bar ra'ayinsu haka kuma in aka ce masa wannan fada ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ce annabi ya ce kaza to suna yin hakuri da ra'ayinsu kawai su bi abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fada haka yazo cikin Qur'ani Allah ya ce ba za ku yi imani ba har sai kun bi hukuncin da falawar buka la yu'minuna hatta yuhakimuka ko bima shajara bainahum har sai kun bi hukuncin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya muku sa'annan idan kun bi hukuncin a cikin zuciyarku ba za ku ji komai ba ba za ku ji kunci ba ko damuwa sai kun sallama sallamawa sa'annan kuka zama kun yi imani da Allah kenan idan kika ji a ayar Qur'ani Allah ya ce ki yi kaza a hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi kaza ke kuma sai ki ji kina da wanta cewa a zuciya ko kuma ki ji kina da zabin ki ai kaza ya kamata in yi ko kuma bari in yi kaza to akwai sauran imani a cikin zuciyarki ba za ki baki imani da Allah ba muddin kin yi imani da Allah duk abinda Allah ya ce abinda annabi ya ce to wa yusallimu taslima zaki sallama sallamawa zaki ce to baki da wani zabi sai zabin da Allah ya zaba maki sai zabin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zaba maki shine zabi daya daga cikin kissar wata mata da zamu ji duk da kissa ina san an saba jin ta ita ce kissar Julaybiyu Julaybiyu daya daga cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne na daya sahabi ne na biyu gashi dan wada dan gajere na uku gashi talaka kun ga ya hada ababe da yawa gashi wada wanda kamar ka gugu da gudu ka tsallake shi bai da jiki dan kadan kadan da shi na biyu gashi talaka gashi kuma mummuna bai da komi Julaybiyu sai ya ga daya daga cikin matan sahabbai ya ji yana son ta ita kuma matan duk cikin nan garin da suka tafi kowa kyau ga ta zan kada ziya shi kuma gashi dan duku nuna haka sai ya zo ya ga mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya san idan ya je neman aure ba za a bashi ba ba kalar tasu bace amma shi ya ce tabbas ita yake so da ya je neman aure sai ya faɗa mu annabi ina son wance sai annabi ya ce to ka je ka faɗa mu mahaifanta ina nema maka aurenta Julaybiyu sai ya tafi ya sallama gida mahaifanta suka fito ya ce annabi ya aiko ni yana neman auren diyarku sai suka dinga magana suka ce masha Allah yau waye kai mu annabi ke son diyarmu zai aura sai Julaybiyu ya ce to ai annabin ba shi yake neman aurenta ba a ni yake nema mu aurenta ba shi zai aure ta ba sai suka ce kai ai sai an yi shawara ina ma a ce sayyidina Abubakar aka turo ana nema mawa ko Umar amma sai a turo ka kai Julaybiyu suna shawara akan za su ce a'a ba su yadda ba da yake ta diyayi ta su ta yi karatu sosai tana da addini sai ta fito sai ta jawo musu wannan aya ta ce ai idza qadallahu wa rasulihi amran idan Allah da manzon Allah suka yanke wani hukunci to ba za ka taba cewa kai kana da zabi ba dan haka ba su da zabi su ce su ma ga ra'ayinsu ba za su ba Julaybiyu ba dan ta jawo musu aya ta musu wa'azi suka ce sun aminta aka daura aure da sarkin muni na garin Madina da sarkin kyau da sarauniyar kyau ta garin sa'annan kuma aka kawo amarya da Allah ya tashi gwada musu iko ana kawo amarya aka kira hayya ala jihad za a fita jihadi ana fita jihadi Julaybiyu an tattara kuɗi an bashi ango zai je ya sau kayayyaki wanda zai kawo mu amarya ya je ya sau takobi yana fita aka kashe shi wajen jihadi sai amarya ta dawo angonta ko tarewa bai yi da ita ba mun ga da sun saba mu Allah da Allah ya kama su da sun saba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma gashi sun ma annabi da'a sai kuma Allah ya ba su mafita shi aka kashe shi ya shahada ita kuma ta dawo a gidan su a matsayin budurwa to shi yasa sayyidina Umar baya son matar shi fitar da take yi sa'annan kuma yana ma kishin fitar da take
amma kuma ba zai iya hana ta ba saboda akwai magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa ita ma mata ta tambaye shi wannan zai amsa mamu kamar tambayar jiya da aka yi zai kara fuddo mamu hili idan mijin ya ce ba za ki je ba fa to shi mijin bai kamata a ce ya saba ma maganar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba in dai ya yana da ilimi an ce annabi ya ce kaza to sai ya ji tsoron Allah yadda aka bashi dama akan macen Allah ya fifita shi ya ce duk abin da za ta yi sai ta tambaye shi to kuma haka annabin da ya faɗa mashi haka annabin ne ya ce idan har ta ce za ta masallaci to wannan baka da hurumi na hana ta ita kuma in hana ta kada ta fita sai ta ji tsoron Allah shi ya yi laifi hana ta da aka yi ɗaya daga cikin jikokin Sayyidina Umar sai ya ce ma baban shi lokacin da baban ya faɗa masa cewa annabi ya ce kada a hana mata zuwa masallaci sai ya ce wallahi da annabi zai ga yadda mata suke yin kwalliya yanzu suna fita masallaci zai ga yadda suke zuwa masallaci su surutu su yadda suke so wallahi da annabi sai ya hana su shine mahaifin shi ya ce watakon annabi ya ce kada a hana su kai kana cewa wallahi sai mun hana su saboda yadda suke yin kwalliya suna fitowa suna sa tarare annabi ya ce kada a hana kai har ma kana da ta cewa sai mahaifin shi ya ce wallahi haƙin mutu ba zan sake yi maka magana ba saboda annabi ya ce kaza kai kana tsammanin ma za a hana su haka har ya mutu bai sake yi mashi magana ba mun ga furtawa waye ba aikatawa waye ba amma saboda yadda suke taka tsantsan wajen bin sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to su ma maza sai su ji tsoron Allah idan mace ta ce za ta je masallaci kada su hana ta na ɗaya kenan su kuma matan su ma sai su ji tsoron Allah sai su bi sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen zuwa masallaci idan mace ta fito waje akwai sharuɗan da yawa wanda ake son ta kiyaye haka akwai wani hadisi wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce gehen hanya shine na mata tsakiyar hanya shine na maza kin taho zaki je masallaci da kin ga maza ke ya kamata ki koma gehe ki basu su wuce sabanin yanzu idan mace ta taho kai ka ce wani bijimin sa ya taho dole mazan su za su dinga kaucewa suna kyale ta hatta hadisin ya ce idan mata suka fito yadda suke kauce ma maza hatta riga su tana jinginewa a jikin bango bango na kama ta ko kuma kayar da take gehen titi saboda da kin taho kin ga namiji ke zaki koma gehe ki kauce mashi shi ya ci gaba da tafiya yana ɗaya daga cikin sharuɗa na fita mace waje sabanin yadda ake yi idan ta taho kawai ba ji ba gani duk wanda ta tankara sai dai ya kauce mata sa'annan sai hadisin Sayyidina Umar ya ci gaba da cewa qala yamna'uhu qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yace ai abinda zai hana ni hana ki fita duk da bani so ina kishi shine fadar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fadai shine annabi yace la tamna'u ima allahi masajidallah kada ku sake ku hana bayan Allah zuwa masallatan Allah suwa ne ne bayan Allah mata kenan ka a sake bayan Allah ne kuma ina za su je masallatai na Allah to kada a sake a hana su to wannan magana ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce ta sa Sayyidina Umar ya ki hana matar shi Atika zuwa masallaci duk da yana kishin wannan zuwan baya sha'awar wannan zuwan kuma baya son ya fita ta fita har ma da sallar asuba da sallar isha'i yadda muka ji haka take fita to baccin annabi yayi wannan magana ya ce kada ku sake ku hana bayan Allah mata kenan zuwa masallatan Allah shine yasa ya kyale ta to shikenan sai ya kyale ta ta ci gaba da zuwa zamu ji har ƙarshen rayuwar Umar wannan matai Atika tana zuwa a ina tana zuwa masallaci a wani lokaci ne aka kashe Sayyidina Umar na'am ba sani ba ba san lokacin da aka kashe Sayyidina Umar ba an kashe shi ne da sallar asuba yana sallar asuba ranar juma'a ɗaya daga cikin yahudawa ana ce mashi abu lu'ulu atal majusi ya sa mashi ya farka ma Sayyidina Umar ciki to hatta mata Sayyidina Umar Atika in ranar da aka kashe Sayyidina Umar ita ma tana cikin masallacin mun ga kenan har ƙarshen Sayyidina Umar ƙarshen rayuwar shi har ya rasu bai hana ta zuwa masallaci ba saboda me saboda annabi bai hana ba yana sallah ɗaya daga cikin yahudawa ya farka ya sa mashi ya kashe shi to har wannan ranar ita Atika tana cikin masallaci bata bar zuwa ba akwai tambaya a hadisi na 15 koko an gane duka in an gane za mu je na 16
معلم بكسي كاكي. الحديث السادس عشر سهل بن سعد رضي الله عنه قال كانت فينا امرأة تجعل على كل أربعاء في مزرعة لها سلقا فكانت إذا كان يوم جمعة تنزع أصول السلق فتجعله في قدر فتجعله في قدر ثم تجعل عليه قبضة من شعير تطحنها فتكون أصول السلق أصول السلق سلق أرقه وكنا ننصرف من صلاة الجمعة فنسلم عليها فتقرب ذلك الطعام إلينا فنلعقه وكنا نتمنى يوم الجمعة بطعامها ذلك رواه البخاري. نعم daga Sahal ibn Sa'ad hadithin akwai tahzib anne an Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu qala Sahal dan Sa'ad Allah ya kara masa yadda yace kanat fina mura'atan mun kasance akwai wata mata da tijuwa wadda take da shekaru haka da yawa taj'al ala kulli arba'in fi mazra'atin laha silkan kowace ranar juma'a ranar laraba tana da gona tana da dan lambu sai ta yi dashe a wannan lambu din da ranar laraba fa kanat idza kana yawmul juma'ati idan ranar juma'a ta zo za ta yi dashe ranar yaushe ran laraba to idan juma'a ta zo tan zo usulul silki sai ta tu sai ta tsigo wannan adashan har tushen shi fataj'aluhu fi qidri sai ta sanya shi a cikin tukunya thumma taj'alu alaihi alqabdata min sha'ir sai ta dumtso sha'ir alkama sai ta hada da wannan dashan da tai na yakuwa yakuwa ce take dasawa sai ta yamutse sai ta sa cikin tukunya an fahimta zan ga idan wadda ta iya abinci mine ne matan nan za ta dafa idan mun gama ina ne wa kunna nan ta tsarifa ko fi kijin thumma taj'alu alaihi alqabdata min ash-sha'ir talhanuha fatakuna usul al-salq al-anqan idan ta yamutse sai wannan yako sai ta zama kamar jijiyoyi a cikin wannan alkama inda ta sa ko wannan sha'ir din sai ta zama kamar jijiyoyi wa kunna nan sarfu min salatil juma'a fa nusallimu alaiha fatuqaribu zalika da'ama ilaina da mun gama sallar juma'a ana sallama juma'a kawai zamu sauri zamu je gida sai ta kawo mu wannan abin da ta hada sai mu dinga sha muna lallasa wa kunna natamanna yawmul juma'ati li da'ami hadhalika har mun kasance muna kwadayi muna murna muna gori a ce juma'a ta zo domin zamu je wannan dattijuwa ta bamu abincin mu ci ta hada mu wannan abin mu ci to tambaya ta anan wani abinci ne wannan dattijuwa take dafa musu wa afani ba idan aka samu yakuwa aka samu garin sha'ir aka hade da tukunya aka dahe sai yakuwa ta zama kamar haka jijiyoyi za a ganta cikin yakuwa to wani abinci ne kenan now fate to ai mata kabbara takbir ta gano shine fate shine yan zariya suke ce gwate ko suke cewa to mu dai a yare na na katsananci fate fate ne take dafa musu dattijuwa ce mai yawan shekaru idan ranar laraba ta yi za ta samu da shehe ta daddasa yakuwa da ranar juma'a ta yi za ta ebo wannan yakuwa in sai ta hada da alkama ta sa a cikin tukunya sai ta hada masa fate ana sallama juma'a za su yi sauri za su taho gidan wannan dattijuwa domin suna jin daɗin wannan fatan ta iya abinci shi yasa bahaushe ya ce duk mai son miya mai daɗi ya auri tsohuwa ko to ta iya abinci ita ma sai su zo sai su sha duk juma'a duk sati sai ta yi musu haka to mai hadisin ke karantar da mu akwai darussa da yawa wanda za mu fa'idanta cikin hadisin wa zai faɗa mana ko guda ɗaya ba a fahimci ko ɗaya ba
ko dai ba fahimta ba. Amma ne gari, wane gari aka ba? Na, amma na Abuja, hada bila kenan. To ba ruwa na idan shugaban kasa ya ji ba ni nan mashi kuwa. Darussan da zamu koya cikin hadisin sahabbai suna tausaya ma ɗaliban ilimi. Su ɗalibai ne mun ji gashi har yanzu sun girma sun zama malamai sun rawaito hadisai. Mafi yawanci duk inda zaki ga ɗalibin ilimi to yana cikin kuncin rayuwa. Yadda kika san almajiri haka yake, bambancin shi kawai wanki. Almajiri yana da kuɗin, ɗalibi yana da kuɗin da zai wanki ya sa kaya masu kyau. Amma ɗalibin da yake gwagwarmaya ya yi karatu za mu ga yana shan wahala. To za mu ji na farko dattijuwa ce sai ta dinga taimaka ma ɗaliban ilimi, kun ga hankalinsu kwance sai su je su yi karatu. Hakilgawa suke wai yaushe juma'a za ta zo domin aje, an san ranar juma'a akwai abinci kyauta ba sai ka je ka saya ba. To mun ji darasi na farko kenan. Ke ma sai ki koya daga wannan dattijuwai, sai ki dinga ciyarwa. Ciyarwa tana da muhimmanci musamman ki samu ahalin ilimi ki ciyar da su. Ɗaya daga cikinsu masu koyon ilimi, mun ji ai falalar matashin da ya karar da rayuwar shi wajen koyon ilimi jiya ko? To kila saboda wannan falalai Allah ya bashi aljanna, kila waliyin Allah ne, sai kika dinga ciyar da ɗan aljanna. Ke ma kin ga za ki samu falala mai tsoka, za ki samu lada mai tsoka. Shi yasa Kadibul Bagadadi ya hikaito ta magana daga Abu Sa'idul Kudiri. Shi Abu Sa'idul Kudiri da ya ga ɗaliban ilimi sai ya ce marhabakum ya ɗullabul ilmu. Yace ina maraba da ku, lalil marhabin da ku, ya karama su. Yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusina bikum, sai yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mamu wasiya da ɗaliban ilimi. Annabi yana masahabbai wasiya, yana cewa ku dinga karama ɗaliban ilimi. Da kin ga wannan ɗalibi ne na ilimi, duk lokacin shi ya bada shi akan addini na addinin musulunci, duk lokacin shi ya karar da shi wajen yi ma musulunci hidima, to annabi na maku wasiya a kula da wa'innan ɗaliban ilimin. To kun ga wannan dattijuwa ta ɗauki hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko? Shi yasa ba ta da ƙarhi, ƙarhinta shi ne ta yi musu fate ta kawo musu. To su kuma har sun riƙe wannan ranar, da ranar ta zo ranar juma'a suna murna domin za su ci fate. An gane, za a ga kamar ƙaramin abu ne, amma kuma ba a san iyakan ladar da za ta samu ba akan wannan ciyar da su da take yi. Saboda ɗaliban ilimi ne ga su sun girma dukansu sun zama manya-manyan malamai wanda suke rawaito hadisai. Tana ɗaya daga cikin nauyinsu, ta ɗauki nauyinsu ta ciyar da su. A sati ma su ɗaya take da wannan damai ko kuma ƙarshen. To kada ki raina duk abin da gare ki, idan za ki taimako kada ki ga ai ba ni da kuɗi sosai. Iyakar abin da gare ki iyakai za ki yi. Shi yasa Bahaushe ya ce da ƙatuwar ruwa wanda ƙaramar kyauta ko? Na ɗaya kenan darasin da za mu ɗauka shi ne taimaka ma ɗaliban ilimi, kamar yadda wannan dattijuwa a fati tana yi sau ɗaya kuma fata take musu. Darasi na biyu fa, ɗaya kaɗai. Darasi na biyu to shi ne ba haramun ba ne mace idan tana da wadata ta dinga taimako. Mun ji wadda ta taimaka ma musulunci ita cewa ita ce Khadija. Sa'an nan bacin Khadija akwai mata yi da yawa waɗanda suka taimaka ma musulunci. Mun ji ga wata dattijuwa nan waje jan, ita ma abin da za ta iya kenan ta dinga yin taimako. Darasi na uku fa, bari mu bar shi haka to sai ku yi tunani ku gano darasi na uku da kanku. Kowace ta faɗa ma kanta, kun ga kiransa take yi, masu sani ran juma'a da ya zo za ta shigo, za su shigo gidan ta fi ci abin da za su yi. Darasi na uku, idan mace dattijuwa ce tana da shekaru sosai, to ba laifi yan samari sun zo gidanta ta yi masa abinci sun ci sun tafi, babu laifi. Amma idan dattijuwa ce, an fahimta, an san wadda ake ce ma dattijuwa, wadda ta tsohuwa. Amma kuma idan ba tsohuwa ba ce, to haramun ne mazaje su shigo a gidanta. Dole ne idan ta kama ƴan uwanta ne, muddin ba muharramanta ba ne, sai tarihin jikinta baki ɗaya ta bi sharaɗin wanda idan wani zai shigo wanda ba muharramanta ba a cikin gida, shi ma idan da yardan mijinta, mai yiwuwa ɗan uwanta ne zai zo, mijinta zai sani. Sa'an nan ba za ta zauna yadda mata ke zaune a yanzu ba. Mata idan suna zaune a yanzu, ko da wa zai shigo gidan, ko da lebura ne zai aiki, ko da wane ne za su zauna yadda suka ga dama, babu riga babu kaza. To hadisa yana karantar da mu idan dattijuwa ce za ta iya yin abinci ta kira su su zo gidanta su ci. Sa'an nan idan ta ga dama ko ba dattijuwa ba ce za ta iya yi,
sai ta ce mijinta ga wannan abincin a kai ma waɗancan ɗaliban ilimin ko kuma ta ba wani ya je ya kai amma ana son da yardan mijinta ya sani idan da idan ya sani idan bai sani ba daga baya ya sani zai zama matsala to ya kamata ya sani in kuma babu wata matsala to ita ta san zaman da suke yi da shi shine hadisi na 16 ko zamu ji hadisi na 17 الحديث السابع عشر عن عائشة رضي الله عنها قالت خرجنا لا نرى إلا الحد فلما كنا بسرق حط فدخل علي رضي الله عنه فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي قال ما لك أنفست ما لك أنفستي قلت نعم قال إن هذا أمر كتبه الله على بنات آدم فاقضي ما يقضي الحاج غير أن لا تأوي في البيت ألا تطوفي بالبيت قالت وضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نسائه بالبقر متفق عليه حديثنا 17 na 17 daga Aisha ɗaya daga cikin manya manya kamar yadda muka ji wanda ke rawaito hadisi cikin mata ita ce ake ma kirari ana ce mata kallabi tsakanin raunna har yanzu za mu ji daga an abi huraira sai an abdullahi bin umar a ce an aisha mun ji ita ce kallabi tsakanin raunna ko yadda ta dage ta yi ƙwazo wajen neman ilimi to ta ce qalat aisha ta ce karajina la nara illa alhajji falamma kunna bi sarafin hittu aisha ta ce mun fita tare da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran sahabbai babu abin da ya fi damu illa aikin hajji sun fita sun je aikin hajji lokacin da suka je sarfa wani waje ne kawai sai al'ada ta tazo sai ta fara al'ada fada kala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana abki sai kawai annabi ya shigo ya same ta he kuka take yi mun san aisha tana da kananun shekaru har annabi ya rasu bata kai shekara 20 ba har lokacin da ya wafati to shi yasa ko yarinya ce haka zamu gani wanda ba ta da shekaru da yawa da dan karamin abu ya faru sai aga ta fara kuka ko garan kashe fuska sai aga ta kula ta lo sai aga ta fara kuka to haka Aisha da al'ada ta tazo kawai sai ta fara kuka annabi yana shigowa sai ya same ta sai ya ga tana ta kuka sai ya ce mata qala malaki ana 50 sai ya ce me ya same ki haihuwa haida kike yi amma sai annabi yayi amfani da nifas ana 50 kina nifasi ne kin haihu ne domin hukuncin jinin nifas jinin haihuwa kenan da jinin haila duk daya ne mun ji ajiya ne ko shekaran jiya shi yasa annabi ya ce ana 50 kina haila ne qulti na'am sai ta ce i annabi yana ganin ta fara kuka to ya san akwai abin da ya faru domin tana kuka gashi an je aikin haji ita ya za ta yi kowa yana ta yana aikin haji ita kuma za ta koma gida ne ba za ta yi aikin haji ba koko shi yasa sai ta fara hawaye amma mun ga asma'u matar sayyidina abubakar matar babanta kenan ita da aka je sai ta haihu ba kuka ta yi ba sai ta aika aka tambayi mata annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya za ta yi amma ita aisha da yake tana da karancin shekaru a lokacin sai ta kama kuka shi yasa annabi ya tambaye ta yana ganin hawayenta to ya san akwai abin da aka yi ana 50 kina al'ada ne sai ta ce i sai annabi ya ce qala sai annabi ya ce mata inna hadha amrun katabahu ala banati adama faqdi ma yaqdil hajj ghayra allah tadawwa fil baiti sai annabi ya ce mata ai wannan inna hadha al amr ai wannan abin da kike wani al'amari ne da Allah ya rubuta ma duka ƴaƴan Adam suna yi ba musulmai kaɗai ke al'ada ba cikin mata hatta waɗanda ba musulmai ba don annabi ya kwantar mata da hankali ya ce ya Allah ya ƙaddara ma duka ƴaƴan Adam ne suna yi faqdi ma yaqdil hajju
kije duk abin da mai aikin haji yake yi ke ma kije yake yi babu bambanci duk abin da kika san mai aikin haji nayi ke ma zaki yi sai annabi ya ce mata amma kuma banda dawafi idan kika zo kada ki dawafi mai aikin haji zai yi kaza zai yi kaza zai yi kaza ke ma zaki je ki yi duk da kina ni kina al'ada amma ba za ki yi dawafi ba قالت سي عائشة تشي ودها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نسائه بالبقر سي النبي محمد صلى الله عليه وسلم يم ما تنش ليدا شانيا ام فهمتا ان غان حديثن ام فهمتا با غاني با اتكايتشي ان جي ايكين حجي da sahabbai suka fita aikin haji cike akwai Aisha sai a lokacin al'ada ta yazo sai ta samu waje ta zauna ta shiga daki ta yi ta kuka annabi na shigowa ya same ta ya ce ya akai sai annabi ya tambaye ta kina al'ada kine ta zo sai ta ce eh kuma ga aikin haji za a yi ni yanzu ba zan yi ba koko sai annabi ya ce a'a ki je duk abin da mai aikin haji zai yi za ki yi amma banda dawafi to yaushe ne mace za ta yi dawafi kenan idan ta je aikin haji sai kuma al'adar ta tazo mun ji ai za ta yi komai banda dawafi ko to yaushe za ta yi dawafi kenan ban ji ba ranar bayan ta gama za ta yi ta je ta yi dawafi to bayan mace al'adar ta dauke idan al'adar ta dauke kafin a hita arfa za ta je ta yi tsarki sai ta je ta yi dawafi amma kuma in al'adar ta bata dauke ba sai bayan an gama arfa mun ga an gama aikin hajji kenan kenan ta gama ba ta yi umara ba ita ta yi ifradi ta yi umara kadai ta yi aikin hajji kadai amin amma ba ta yi umara ba to sai da aka gama aikin hajjin sai al'adar ta dauke za ta je ta yi wanka idan ta yi wanka ta yi tsarki za ta je wani waje wanda ake ce matan'in an san tan'in kusai za ta fita idan ta je tan'in za ta yi harama idan ta yi harama sai ta je sai ta yi umara ita kuma aikin hajjin ta ya kasance aikin hajji sa'annan baya sai umara maimakon umara ce na farko na biyu sai bayan aikin hajji an fahimta shine mace za ta yi an gane an fahimta ko ba wanda suka je maka shi yasa ba a fahimta ba idan al'adarta ta dauke kamin a tafi ina ne na ce kafin a tafi arfa to za ta je ta yi wankanta na tsarki sai ta je ta yi dawafinta amma in al'adar ta bata dauke ba har sai bayan da aka gama arfa an gama aikin hajji kenan to idan ta dauke za ta je ta yi wankanta na tsarki sai ta je tan'in idan ta je tan'in ga masu mota nan za ta gani suna umaratu min tan'in umaratu min tan'in za ta shiga za ta je can za ta dauko haramata sai in ta dauko harama za ta zo ta yi tawafinta ta yi umaratta an fahimta amma waɗansu da yawa ba su sani ba ga masu mota nan waɗansu jahilai ne cikin masu motai waɗansu kuma suna da ilimi kawai don su samu kuɗi duk da larabawa ne za ku ji suna umaratu min tan'in mutane da yawa za su dinga shiga su je can su dauko haraminsu su zo to wadda take al'ada ce kadai aka yi ma wannan sauƙin ana ce ma kallon wannan umara ɗin duk macen da ta fara yin umara sa'an duk macen da ta fara aikin hajji bayan aikin hajjin ta yi umara saɓanin yadda aka saba ta fara umara sa'an nan sai aikin hajji to ana ce mata umara ta tan'in ko kuma umara ta Aisha ba a yadda namiji ya yi ba sai dai idan namiji yana al'ada namiji ka obe yi ko to ba a yadda ya yi ba mace kaɗai aka yi yadda ta yi aka yi ma wannan sauƙin ita ma an mata sauƙin ne saboda mi saboda lallura ta kama ta sai kuma waɗansu malamai suka ce sai dai kila wani ciwo rashin lahiya ya kama namiji idan ciwo ne ko rashin lahiya to zai iya zuwa ya ɗauko harami shi ma a tan'in amma in babu wani dalili ba a yadda ba an yadda ne mace ta yi ita ma macen wadda a lokacin al'adar ta yayi shine hadisin ke karantar da mu sai hadisi na 18 الحديث الثامن عشر عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صنفان من اهل النار لم ارهما قوم معهم سياط كاذناب البقر يضربون بها الناس ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا
لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. متفق عليه. حديثي نقوم الشاتقف شمالا أبو هريرة يأتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعلى صلى الله عليه وسلم يأتي سنفان من أهل النار سنفي بيو أموتاني ma'ana nau'in mutane guda biyu ba ƙwara biyu ba nau'in mutane guda biyu annabi ya ce min ɗan wuta ne lam arahuma amma lokaci na annabi ya ce ban gansu ba amma tabbas za su zo da sun zo kuma ɗan wuta ne wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai gwada mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne abu bai zo ba amma ya tabbata zai zo shekaru masu zuwa ya faɗi kuma abubuwan sun zo na farko sai annabi ya ce da kun gansu ɗan wuta ne na farko su ne kaumun ma'ahun siyaɗin ka aznabul baqara waɗansu mutane suna riƙe da bulali kai ka ce bindin shanuwa haka bulalin suke yadda ya rubu na bihan nasa za su dinga sa wannan bulalin suna bugun mutane to da kaga waɗannan mutanen yan wuta ne an fahimta mutane za su zo da bulali sai amfani da bulalin su dinga kwaɗan mutane to waɗannan mutanen da ke bugun ba waɗanda ake bugun ba wanda ke bugun yan wuta ne sai malamai suka yi ma waɗannan hadisan a nan wajejen fassara guda biyu na farko suka ce al-hukama al-zalama ai su ne shugabanni za a yi azzaliman shugabanni za a yi azzalimai shugabanni wanda za su zo su dinga kuntata ma talakawa su dinga azabtar da mutane to da sun zo annabi ya ce in dai sun zo lokacin shi ba su zo ba da an gansu kawai yan wuta ne ba za su shiga aljanna ba sai malamai na biyu suka ce za a samu waɗansu al'umma za su ɗauki makamai su zo su dinga cutar da bayan Allah yau a buge wane gobe su kashe wane jibi su sace wane haka za su dinga yi to annabi sai ya ce waɗannan mutanen da sun zo yan wuta ne an fahimta kamar yadda za a ga duka waɗannan mutanen yanzu sun zo ko dai na farko in shugabanni azzalimai ko kuma mutanen da za su ɗauki makamai su dinga ƙuntata ma bayan Allah su dinga cuta ma bayan Allah to annabi ya ce da sun zo yan wuta ne to an gama da maza kenan ko sai kuma sunfi na biyu sai annabi ya ce wani sa'un mata za su zo kafiyatun ariyatun mata ne ga su sun sa tufafi amma kuma ariyatun tamkar tsirara suke an fahimta kafiyatun ga su da tufafinsu ariyatun amma tamkar tsirara suke ba su sa tufafi ba sai annabi ya ce mumilatun ma'ilatun su kuma matan karkatattu ne kuma suna karkatarwa za ku ga suna tafiya a karkace suna yanga suna takama kuma suna karkatar da mutane mumilatun ma'ilatun su sun ɓace kuma suna ɓatarwa za ta zo ta sa kaya amma tsirara take domin kayan ba su rihe mata inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda Allah ya umarta mace ta rihe ba ma'ana ta fito ba shigan musulunci ba za a ga mai yiwuwa ta fito ta yi kwalliya ta fito ba ta rihe kwalliyarta ba ta fito ta sa wani hijabi wanda ba kalar shi Allah ya umarta a sa ba ta fito ta yi kalar shigar da take so ta fito tana ita ta ɓace ta kankace kuma tana ɓatar da mutane sai annabi ya ce ru'usuhunna ka aslimatil bukutil ma'ila kanta kai ka ce to za ka kume ne wanda ya karkace za ka ga ta wani tara gashi ko kuma ta wani cikuiko ya kanta ko kuma yadda ka san mi ga dai kanta nan ta tara wani gashi ko wata ma a cuci maza za ta sa wata kuma kayan wankinta za ta tattaro ta tuttusa wajejen dole dai sai ta musulta a mutanen da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya musulta sai annabi ya ce la yadkhulnal jannata ba za su shiga aljanna ba wala yajidna rihaha kuma kamshin aljanna ma ba za su taba ji ba wa inna rihaha la yujad min masirati kaza wa kaza kuma kamshin aljanna ana jin shi ne kafin ka kai aljanna da tafiya kaza da kaza waɗansu malamai suka ce kafin ka kai aljanna da tafiya shekara 500 za ka fara jin kamshin aljanna to azzaliman shugabanni ko mutanen da za su ɗauki makamai su dinga matsa ma bayan Allah ko kuma matan da ke shiga ba ta musulunci ba wanda za su fito su shiga wanda suke so ba su rike kwalliyarsu ba annabi ya ce wajajen ba za su je ba muttafaqun alaihi bukhari da muslim ne suka rawaito hadisin hadisin na ɗauke da darussa da yawa musamman muna magana ne akan hadisan mata kuma darasin mata shi yasa za mu tattauna a gaba ta biyu
gaba ta bi tana karantar da mu duk macen da ke shiga ta banza tana fitowa gida muddin ta mutu bata tuba ba za ta shiga aljanna ba ba ni na fada ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fada lafuzza uku na farko annabi ya ce sinfanin min ahalin nar nau'in mutane yan wuta ne mun ji daya kenan nabi ya ce lam yadkhulun aljanna ba za ta shiga aljanna ba bi kenan na uku ya ce wala yajidna riha ba za ta taba jin kamshin aljanna ba dole ta shiga banza kenan annabi ya ce yan wuta ce ba za ta shiga aljanna ba kuma ba za ta taba jin kamshin aljanna ba duk saboda me saboda ta yi shiga banza saboda ta batar da mutane kuma ta na ita ma ta bace saboda ta kankace ta hanya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma tana karkatar da mutane to ya zama dole ga iyaye mata da iyaye maza su kula da shigar da su kansu suke yi sa'annan kuma su kula da shigar da iyayensu suke yi idan kina da diya ba wayewa bace ki bata ta fito kasiyatin ariyatin kasiyatin ariyatin ba wanda za ta fito tsarara ba ta sa tufafi ta sa rigarta ta sa zananta ta sa hijabinta ko ta sa gyalanta amma kuma tamkar tsarara take saboda wannan hijabin ba hijabi bane na musulunci wannan shigar da ta yi ba kallon shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi ba wannan shigar ba irin shi musulunci ya koya mata ba shi yasa kasiyatin ariyatin ga tufafin ta sa amma kuma tamkar ba ta sa tufafin ba tamkar tsarara take ma'ilatin ga ta kuma ita batatta mu milatin kuma tana batar da mutane an fahimta waɗansu sai sun tabbatar da su ne ru'usuhunna ka asl matil buktil ma'ila zaka ga kansu kamar tozon raƙumi waɗansu idan suka shiga nan sai sun samu gashi ma sun ƙara wata ta samu zare ta ƙara ma kanta wata ta dauko wani a cuci maza ko wani ribas ta sa wata ta dauko kayan wankin ta hada da makwabtansa da ta tilla a kanta wata ta lanna dan kwalinta da ta sa dan dai ta suffanta irin suffar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya suffanta to duk wanda ta kasance a haka har ta mutu bata tuba ba ko kuma ta ga ƴaƴanta suna wannan shigar bata hana su ba to annabi ya ce ba za su taba shiga aljanna ba kamshin aljanna ma ba za su taba ji ba an fahimta har kamshin aljanna ma mun je daga waje mai nisa ake jin shi to wajen ma mai nisa kusa da aljanna ma to ba za ma ta je wajajen ba balle ma ta ji kamshin aljannan balle ma ta shiga aljanna din hadisin na karantar da mu dole ne kowa ya koma shigan musulunci dole in dai ke musulma ce kada ki zama yau musulunci gobe ba musulunci ba yau in ana buki ko suna zaki fito kasiyatin ariyatin zaki shiga ba shigan musulunci ba gobe kuma in zaki zo islamiya sai ki sanya hijabi har kasa to Allah ne kike bauta mawa kam ilahan ta abudu Allah ne ake bauta mawa ai Allah guda ɗaya ne ko shine idan zaki musulunci kawai cikin Qur'ani haka Allah ya ce udkhulu fis-silmi kafatun ki shiga musulunci baki daya in ke musulma ce kawai ki sa kaya na musulunci in ke ba musulma bace kawai to ki tabbata ke ba musulma bace amma ba a san yau musulunci sun ba kafaru sun ma amanu yau shiga musulunci gobe ba shiga musulunci ba wannan ya zama dole kuma ga iyaye muddin kai musulmi ne mai san ƴaƴanka su shiga musulunci to ka san hatta makarantar da ƴaƴanka ke yi waɗansu za a gansa suna makaranta musulmai ne amma sai su ba ƴaƴansu balagaggu su sa kaya wanda ba musulmai ba wai dan za su je wata makaranta wai makaranta ta boko to Allah babu ruwan shi kawai udkhulu fis-silmi kafatan in kina da ƴaƴa kina son su tsira ko da musulmai ne ki tabbata makarantar da za su je ba wayewa ba ce ki basu su fita a haka a sanya musu hijabi abu wanda zai lullube musu duka surar jikinsu daga sama har ƙasa ko ina za su je in biki ma za su je su rage jikinsu baki daya muddin akwai muddin za su fita waje ko kuma muddin inda za su je ko da cikin gida ne akwai wani wanda zai shigo gidan nan wanda ba maharaminsu ba an fahimta sabanin yanzu da za a ga mutane suna ganin kamar wayewa ce musamman mutanen da suke zama a cikin birni za su bar matansu su fita yadda suke so za su bar ƴaƴayensu su fita yadda suke so kuma duk wanda ya bar matar shi ta fita yadda yake yadda take so idan ta shiga wutar jahannama in dai shi ya sakaci shi ma ho bai tsira ba shi ma sai an azabtar da shi mun sha karanta hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba kiwo wa yamutu wa yawma yamutu gashin li ri'ayatihi ya mutu kuma ya yadda lokacin da ya mutu ya ci amana ya yi algushi da kiwon da Allah ya bashi na ƴaƴan shi na matan shi annabi ya ce illa haramallahu aljanna
face sai Allah ya haramta mashi shiga aljanna ba zai shiga aljanna ba kwata kwata to idan kana da mata kana da yaya ko makaranta za su je ko biki za su je ko suna za su je idan kina da yaya ki tabbatar za su fito su rahe jikin su baki daya kada yau za su je masallaci za a je islamiya a sa hijabi doguwa wanda ta rahe masa duka jikin su amma za a je wajen party za a je makaranta ai dressin wanda aka ga dama ai dressin kallan na yahuda da nasara mai yiwa makaranta ba ta musulmai bace sai akwai kwaye su ai kana shigar da suke wanda ba ta musulunci ba sabanin annabi muhammad sallallahu alaihi sallam a cikin hadisi annabi yace man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu duk wanda ya kamancece ni ya da wadansu mutane shi ma yana cikin su mai yi wakin kai su makaranta ta yahudi da nasara sai kika koma kuna kamancece ni ya da wadannan mutanen to ke ma kin koma cikin wadannan mutanen cikin yahudi da nasara kenan in ke musulma ce to dole ne zaki musu ki sa musu kaya irin na musulmai ba ma irin na musulmai ba ki sa musu kaya na musulmai an fahimta to hadisin na karantar da mu shigar banza hukuncin ta shine in dai ba a tuba ba shine wutar jahannama inji annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shigar banza shine babu wani uzuri dole ne idan zaki fito ki shiga ta musulunci babu uzuri ki ce ai so daya ne a sati biki ne ake ai so daya ne a sati suna za a je a babu wannan uzurin kawai udukulu fi silmi kafa in kai ma uba ne babu uzuri ka ce ai ka dan kyale su ne a makarantar da suke ne dole ne an sa wannan abubuwa su dole ne a addinin su ya yarda kai kuma addinin ka bai yarda ba dole ne idan musulmai ne ku committee kuna da yawa ku je wannan shigar da ƴaƴan ku ke yi addinin ku bai yarda ba dole a ba su sa kaya na musulunci yadda musulunci yadda musulunci ya umarni sabanin mun duniya kawai kowa ya dressin yadda yake so ba musulunci bane musulunci mace karama ta ake yi mace lu'ulu'u ce a musulunci ana koye ta ne ana karama ta ba a barin ta fito kamar akuya ita ga ta nan duk mai san aljanna duk macen da take san aljanna to sai ta yi ne sai ta yi koyi da duk abin da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarni duk macen da ba ta san aljanna ita ce za ta dinga fitowa kasiyatin ariyatin ga ta sa tufafi amma tamkar tsarara take ta sa tufafin ya matse ta ta sa turare za ta fito a ta sa tufafin shara-shara a ta sa tufafin bata sa bata rihe ba wata ta yi kwalliya in ta fito inda ma ta yi kwalliya nan za ta bayyana wata ta yi kwalliya amma don a ganta za ta dinga yawo ta domin a ga ta yi kwalliya to wannan al'ada ce ta yahudawa ba ta musulunci ba shi yasa malamai suka ce at-tabarruj sunnati shaitan ma'ana tabarruj mace ta fito ta yi kwalliya ta buɗe kwalliyarta a waje kowa ya gani to sunnar shaitan ce ba sunnar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne sunnar shaitan ce kuma duk wanda ya bi shaitan an san makomar shi duk wanda ya bi Allah kuma ya bi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam an san makomar shi bin Allah bin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mace ta rufe jikinta baki daya lokacin da tsaya hijabi ta safka cikin suratul ahzab ko kuma cikin suratul nur ko kuma duka baki daya matan sahabbai da ƴaƴayensu sai da suka kai baki daya idan sun sa hijabin har ya kai kasa amma idan iska ya taso yana dagawa ana ganin kwamurinsu ana ganin kafafunsu kenan suka dawo suka gaya ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam haka annabi ya ba su umarni duk da ya kai kasa domin kada iska ya taso a ga jikinsu za su kara mi za su kara zura'i daya duk da ya kai kasa im amma sai sun kara zura'i daya saboda yadda suka yi imani da Allah maɗaukakin sarki yadda suke bin musulunci ba yanzu ba za a ga kowace babu ruwanta in ma kin sa ma hijabi har kasa sai a dinga ganin ki kamar masu tsanantawa a addini sai a dinga ganin ki kamar baki waye ba sai a dinga ganin ki kamar ba kauya to wanda bata waye ba ai tace wanda zata shiga ina zata shiga wutar jahannama duk wayayye wanda ya waye shine wanda zai bi Allah madaukakin sarki shine wanda zai shiga aljanna amma in kina son ki ga jahila wanda bata waye ba to sune wanda zata shiga ina wanda zata shiga wutar jahannama babu ruwan ki da duk abin da mutane za su ce dama ai ba mutane kike bauta mawa ba kuma ba ma a iya ma mutane ko mi zaki sai mutane sun yi magana a kan ki muddin kina son a shiga aljanna zaki ebe son zuciyarki shi yasa Allah ya ce wa amma man kafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa duk wanda ya ji tsoron tsayawa gaban ubangijin shi ya hana zuciyar shi abin da take so zuciyarki tana son ta yi kwalliya ta fito waje ta fito ba hijabi ta fito ta
bayyana kulliyata a mutane to wani hannafsa anil hawa kika hana zuciye ki wannan Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa wannan aljanna ce makomaki amma kuma Allah ya ce wanda ya dagawa fa wanda ya dagawa kuma ya zabe rayuwar duniya yaga haba ai kwana ɗaya ne ai sallah ce ai biki ce kawai zan sa gilan wadan yawo zan yi kadan Allah ya ce to fa innal jahima hiyal ma'awa wannan shi zai shiga mi shi zai shiga wutar jahim saboda ya bi rayuwar duniya ya aje hukuncin da Allah ya yi ya watsar da hukuncin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sai ya bi kawar zuciyar shi to wutar jahannama ce makomashi shi yasa cikin wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce an kawata wutar jahannama da abinda zuciya ke so da abinda zake gani zai barye ki zake yi ai abu ne na kawa ai abu ne na zamani to in kika bin shi zake ga mafi yawanci abun sabo ne sai annabi ya ce kuma an kawata aljanna da abinda zuciya ba ta so in kika sa hijabi har kasa yake jikin takura in kika je biki ko suna sai a ganki kamar dai ga kinan dai kamar wata matan neman a dinga zole yake yake jikin takura to wannan shine aikin aljanna da abinda zaka yi shi zaka ji dadi kana jin kunci to mafi yawanci ababen wuta zaka ji haka amma da abinda zaka jikin takura ba haka kika so ba to aljanna an kawata ta ne da abubuwan da zuciya ke so saboda yau juma'a zamu takaita zamu tsaya nan waje ja akwai mai tambaya tambaya ne kawo zamu fara muku akwai mai tambaya na'am abata sai ka banje ba wa alaikum salam ina tambaya ne a kan suna da Allah ya karba da na'am ba ya ci ne kuma da wani da ya karba da ya karba hayo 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 ma ni kake daya na'am to ya ta kai na su sai aure da yawo na'am to ranan nan ina a cikin farko sai wani da ya karba na'am nan da ke kuciwa na ta kai shi biyu ke yayi na'am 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 sai ne da kai shi ya ta ce kai shi biyu nan da shi na'am kai an ce ka ta kai shi biyu ya na'am sai ma an ce wa ne na kun ya ha shi ya sa ya ta kai shi biyu na'am نعم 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 نعم